Da budurwa gwara dula ɗaya a yi mun marjajjiya tafkekiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba kai kake daure mai gindi ba, me kace a gidan harƙalla? A Kaduna ta auri Ginagus, ta fita ta bar shi. A Gombe ta auri Goje Isa, ta fita ta bar shi. A Kano ta auri Uban Ayya, ta fita ta bar shi. A Katsina kuwa ta ta aure aure da sadauki, idan ba ita ba sai ta bar shi ba, Allah ya tsira. Kai abali me kace wa mama? Me za ka gaya mata? Bakin rai bakin fama in koma in kammala karatu na ne da na ina yi in fara aiki na fara samu miki sadaka mai hankali ne miki ne auren nan. To dan malam kai ka yarda da wannan maganar da ya faɗa? Da dai an yi amma yanzu ba zai yi ba wallahi kowaye ko da kaifin wuka ko da kaifin mai wallahi zan sa kan kwaci. Tashar al'umma take nishadantar da ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawa da zarar mun ɗora sabon shi.